Na ɗauko kaya a yanzu zana bar gari, aiki ne damai ko kuma na fada hadari. Na ɗauko kayan da ya fi ƙarfin jinjiri, gani na kisi sannan ɗan almajiri, wanda zan yaban ta fi fada a zahiri ko a baɗi sai rabi ko kuma shari. Komi na sai ne malam kaje ke nazari, su ne a kayan mambari. Komi na su ne malam kaje ke nazari, ga ruwan zuma dole mu kyale sukari. Duk cikin mata Fatima ke ce wutiri, ke profesa sauran kiman sinadari. Kun me hankali ke ce abin alfahari, sanki dole ne ko kuma a fada gadari. Mai kinkin sai ya daga shi zahiri, karma kurin rufa tare kira shi kafiri. Ko ubanka ne malanka kyalamin kiri, sai ku rarrazi ba shi ne ya kira ka ba. Karfari gida, uwa ga mai gida, mutai da yin biya faɗi magana. Soko Allah rabi masanin sirri, shi yayo kauye har ya zama cikin gari. Idan yayo abu ba za ka sami soya shi ba. Rabbana salatai wa daya annabi, hada da duk sahabbansa sun yi ladabi. Alibaitin mun zo ku ne fa za a bi, kamar ku duniya almadash bai hanga shi ba. Auliya ulalle fa lokacin ku ne, duk ɗayan ku tamkar jirgi na Nuhu ne, mai diriniya kun san za a bar shi ne. Shehu Tijjani Barhama ba za na mance kuwa. Malaman mahai dole ne na gaida ku, Shaka Abdullahi duk magin ka zai da ku, Shehana Nuruddin ba a ja da ku, Shehu Malam Isa haka ba na mance ka ba. Kai sha wuya, teku na sani ba ta kama da rijiya. Duk cikin mata Fatima ke ce gimbiya, ku sallama kawai Fatima ba za ku gane ta ba. Shugabar mata ai da yawa ke fada, duk cikin mazan ya kai ta ne guda. In ka ce mun zo zahirin ka ke fada, ɗaukar jikin sani mu ka ba za mu ware suwa.
bari sansanin kigin biya, babu rangwame sai ka so sharifiya, mai musun hakan albishir da hawiya, za ka ɗanɗana yanzu fa ba za ta zama ɗazuwa. Sa gaba kin kira mun zo wallahi ba mu fargaba, babu sassauci mu da abokanan gawa, su jarraba su ga Fatima ba za ta kyale su ba. In ta zo guri dole kowa ya tsaya, don abanta ma hakan yake wajen wanda bai yi ba kun yi ku kyale dan tsiya, sarki ya yi abu bawa me idan bai yi ba. Ita dai nauti ce mai daurewan duniya, in har ta bari lalle za a sha wuya, domin 'ya'yanta ne ko ina sun zagaya, zikiri suke don haka ba za a rushe mu ba. Ga lambar waya inda gyara ku gyaggyara, 070 35 ka jejjera, sai 86 15 tuwa muka sa lura.